Ko ka taɓa tambayar kanka me ya sanya wasu mutane suka fi samun nasara a rayuwa fiye da wasu mutane? Wannan tambaya ce mai muhimmanci kuma wanda duk wani mutum mai hankali ya kamata ya tsaya ya yi wa kansa. A cikin wannan bidiyon zan ba mu abubuwa guda uku wanda yake saka mutane su ci nasara a rayuwarsu, bayan kuma mafi yawancin mutane ba sa samun nasara a rayuwarsu. Wannan ɗabi'u guda uku suna da matuƙar muhimmanci in dai mutum na so ya sami nasara a rayuwarsa. Ɗabi'a ta farko shine ɗabi'ar focus, wato ɗabi'ar mutum ya tsaya akan abu ɗaya, ya tabbatar cewa ya yi shi a lokacin da ya kamata kuma a san da ya kamata. Wannan ɗabi'a tana da matuƙar muhimmanci, mutum ya zama cewa yana da focus akan abu guda ɗaya. Kada ya zamanto cewa ka rarraba hankalinka akan abubuwa da dama. Wannan shi zai sanya wato ba za ka sami nasarar da ta kamata ba ka samu akan wannan abu. Amma idan ka tsaya akan abu ɗaya, wannan shi zai baka dama ka samu ƙwarewa akan wannan abun, ka kuma san hanyoyin da ake bi a samu nasara akan wannan abun, kuma ka san hanyoyin da ake bi a kaucewa asara akan wannan abun. Wannan shi zai baka ƙwarewa sosai akan wannan abun da ka sa gaba. Saboda haka ɗabi'a ta ɗorewa ko kuma ya zamanto cewa mutum na da focus a rayuwa tana da matuƙar muhimmanci. Kada ya zamanto cewa kai kullum shafukan sada zumunta suna ɗauke maka hankali akan yin abubuwan da ya kamata. Dole ne ya zamanto cewa kana da manufa a rayuwanka. Wannan manufar kuma kada ya zamanto cewa kana da manufofi da dama a rayuwanka wanda daga ƙarshe za ka kasa samun kowace guda ɗaya a cikinsu. Ka sami manufa guda ɗaya mai mahimmanci a rayuwanka, ka ga cewa ka cin mata, ta fi ka sami manufofi a rayuwanka masu yawa kuma ka kasa ciwa kowane guda ɗaya a cikinsu. Saboda haka ɗabi'a ta ɗorewa akan abu mai mahimmanci a rayuwanka yana da matuƙar mahimmanci, kuma shi ne abin da yake saka da daman mutane ba sa samun nasara a rayuwarsu. Saboda idan ka tambayi mutum me kake so a rayuwanka, da daman mutane ba su ma san me suke so ba, balantana su zama cewa sun yi focusin akan wannan abun. Saboda haka idan baka san abin da kake so ba inda za ka samu wannan abun. Idan baka san target ɗin da za ka harba ba inda za ka samu wannan target ɗin. Saboda haka yana da kyau ka sami manufa a rayuwanka, kuma ka dage akan wannan manufar har ka ga cewa ka cin mata kafin ka je ka ƙara samun wani abu wanda za kuma ka ci gaba da bibiyan shi har shi ma Allah ya baka nasara a kansa. Wannan shine ɗabi'a ta farko. Sai ɗabi'a ta biyu shine ɗabi'a ta consistency. Ya zamanto cewa kullum kana yin wani abu wanda zai saka ka samu wannan abin da kake so ka cimmawa a rayuwanka. Zamanto cewa kullum kana yin wani abu ko mun ƙanƙantar wannan abun, ya zamanto cewa kana ƙara yin wani abu wanda zai ƙara kusantar da kai da wannan abun wanda kake so ka cimmawa a rayuwanka. Ko mun ƙanƙantar abin da za ka yi ya fi a ce ba kai komai ba, kuma kullum ya zamanto cewa kana yin wani abu wanda zai ƙara kusanto da kai ga samun wannan abun wanda kake so ka cimmawa a rayuwanka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma shi ne zai saka ka samu wannan abun a rayuwanka. Ba wai buri ba. Mutane da dama suna da buri, to amma abin tambaya shine shin kana yin aiki saboda ka cimma wannan burin a kullum? Wannan shine abin tambaya. Saboda haka idan baka yin aiki wanda zai saka ka samu wannan abin da kake so ka samu a kullum, ba yanda za ka samu wannan abin. Saboda haka bayan ya zamanto cewa ka yi focusing akan abu guda ɗaya, to dole kuma sai ya zamanto cewa kana kuma aiki consistently ko da yaushe akan wannan abun, kaga cewa ka cimma wannan abun, ka cimma wannan burin da ka sa a rayuwanka. Wannan shine ɗabi'a ta biyu. Ɗabi'a ta consistency, ya zamanto cewa kullum kana yin abun da zai kusanto da kai da samun wannan abun da kake burin ka samu a rayuwanka. Sai abu na uku shine dole ne ya zamanto cewa kullum kana ƙara ilimi akan wannan abu. Ko meye kake yi, idan ya zamanto cewa ba ka yin ilimi akan wannan abun, to dole ba za ka sami nasara ba akan wannan abu. Komai za ka yi, ka tabbatar cewa kana yin wannan abun ne akan ilimi, ba wai akan jahilci ba. Saboda shi jahilci ba inda zai kai mutum a rayuwa. Dole ya zamanto cewa ko da mutum yana da ƙaramin mataki na karatu a rayuwarsa,
ya kamata a ce yana da wata hanya ta koyo wacce kullum abin da yake yi zai ƙara inganta wannan abin, kuma zai ƙara ƙwarewa akan wannan abin da yake yi. Idan ya zamanto cewa ba ka koyo, kullum ba ka koyon wani abu akan abin da kake yi, to za ka samu cewa waɗanda ka fi su iya wannan abin a wannan shekara mai zuwa za su fi ka iyawa. Saboda me? Saboda su wataƙila suna koyo, suna zuwa a koya masu, suna zuwa su yi karatu akan wannan abin, suna ƙara ilimi akan wannan abin. Amma kai ya zamanto cewa shekaru baka neman ilimi akan wannan abin, baka ƙara ilimi akan wannan abin, to dole ya zamanto cewa ƙwarewarka da ƙwarewarsu dole za ta bambanta. Ya zamanto in dai mutum na so ya samu nasara akan kowane abu a rayuwarsa, dole ya zamanto cewa kullum mutum yana ƙara neman ilimi akan wannan abin da yake yi. Ta haka ne mutum zai sami nasara akan wannan abu. Idan ka amfana da wannan bidiyon, ina so ka yi subscribing to a channel ɗinmu, kuma ka danna mana like, kuma ka tura wa mutanen nan da kake ganin cewa wannan shawarwari zai amfane su. Ka sani cewa nasara ba ta zuwa a dare ɗaya. Nasara wata aba ce wacce take zuwa a hankali a hankali. Saboda haka kada ya zamanto cewa ka yi garaje. Ka bi abubuwa a hankali, ta haka ne za ka cimma burinka.